Masu kallon mu barkamu da kasancewa a cikin wani sabon shirin kasar mu a mako. A cikin manyan labaran namu na wannan sati za ku ji cewa gwamnonin jihohi na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya tare da sauran shugabannin jam'iyyar sun sake jaddada kudurin su na karfafa wayar da kai a matakin kasa domin tallafa da kuma ciyar da manufar New Hope ta gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Ƙungiyar tabbatar da haɗin kai da samar da ci gaba a gundumar Fatika wato Fatika Unity Growth and Development Network ta bayar da kyautar karramawa ga mai martaba sarkin Zazzau a fadarsa da ke Zaria. Waɗannan da ma wasu manyan labarai za ku je a cikin shirin namu na ƙasar mu a mako na yau Asabar 28 ga watan Fabrairu 2026 tare da ni Abubakar Abdullahi Ilyasu Fatika. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne 24 ga watan Fabrairu, ƙungiyar tabbatar da haɗin kai da samar da ci gaba a gundumar Fatika da ke karamar hukumar Giwan jihar Kaduna, wato Fatika Unity Growth and Development Network, ta gabatar da kyautar karramawa ga mai martaba sarkin Zazzau. Karkashin jagorancin mai girma sarkin fadan Zazzau, Alhaji Abbas Ahmad Fatika, sun gabatar da kyautar karramawan cancanta ga mai martaba sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu Bamali CFR, saboda gagarumar gudunmawa da yake bayarwa a gundumar ta Fatika. Mai girma kai ga Zazzau kuma hakimin Fatika Alhaji Nuhu Lawal Umar yana daga cikin iyayen kungiyar da mai girma sarkin Fatika Alhaji Ibrahim Umar shine wanda ya hada kan wakilan kungiyar tun daga garin Fatika zuwa birnin Zazzau. Taron ya samu halartar manyan daktocin ilimi da kuma dakatai ma'abota rauna. Taron ya gudana a ranar Litinin da ta gabata 24 ga watan Fabrairu a shekarar 2026 a fadarsa da ke Zaria. A ranar Talatin da ta gabata ne gwamnonin jihohi na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya tare da sauran shugabannin jam'iyyar sun sake jaddada kudurin suna karfafa wayar da kai a matakin ƙasa domin tallafa da kuma ciyar da manufar Renew Hope ta gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hakan na zuwa ne yayin da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta sauya akala daga mayar da hankali kan daidaita tattalin arziki a 2025 zuwa samar da ci gaba a 2026 inda kasafin kuɗi na naira triliyan 58.18 na shekarar 2026 zai zama ginshikin sabon ci gaba mai dorewa. An bayyana hakan ne yayin taron Renew Hope Ambassadors da aka gudanar a Abuja inda gwamnoni da sauran makararraban gwamnati suka halarta. A ranar Alhamis da ta gabata 26 ga watan Fabrairu ne wasu gungun matasa sun gudanar da zanga-zanga a Kaduna. Sun nemi a ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Nasiru El-Rufai. Wasu ɗaruruwan matasa suka bayyana kansu a matsayin masu kishin jihar Kaduna sun fito kan titunan biranen Kaduna domin gudanar da zanga-zanga inda suka buƙaci hukumomi da su ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufai domin gudanar da cikakken bincike akan zargin da ake yi masa. Matasan sun ce dole ne a binciki batun batan dadiyata domin tabbatar da gaskiya da kuma baiwa iyalansa da al'umma adalci. Sun jaddada cewa duk wanda aka samu da hannu a lamarin dole ne ya fuskanci hukunci ba tare da la'akari da matsayinsa ba. Haka kuma masu zanga-zangar sun buƙaci gwamnati ta binciki zargin bacewar dala biliyan 350 da ake cewa ya faru a lokacin gwamnatin Rufai a jihohin Kaduna tare da tabbatar da cewa an gano gaskiyar lamarin. A yayin zanga-zangar matasan sun kuma yi kira ga hukumomi su kama wasu mutane da suka hada da Bashir Sa'idu da Jafaru da Hafiz Bayero inda suka zarge su da daukar nauyin wasu tsirarin mutane da sunan zanga-zanga domin kawar da hankalin jama'a daga zarge-zargen da ake yi wa tsohon gwamnan. Masu zanga-zangar sun ce manufarsu ita ce ganin an yi adalci tare da tabbatar da cewa doka ta yi aiki akan kowa ba tare da nuna bambanci ba. Sun kuma buƙaci hukumomi su yi cikakken bincike kan dukkanin zarge-zarge da ake yi wa domin tabbatar da gaskiya ga al'ummar jihar Kaduna. Duka anan haka muka kawo ƙarshen shirin namu na ƙasar mu a mako. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Fatika TV Hausa a dukkan ranar Asabar da misalin karfe 8:30 na dare domin samun cikakken labaru da rahotanni akan gida Najeriya da satin da muke ban kwana da shi. Sunana Abubakar Abdullahi Ilyas Fatika da taimakon yan uwa abokan aiki na Jibbo da Sale Fatima Muhammad Bello da suka taimaka shirye zo muku cikin nasara.
Albashirinku mabota kallo ga dama ta samu, nesa ta zo kusa. Don morewa kallon sahihan labarai, shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Kasance da tashar Fatika TV Hausa a duk inda kuke a faɗin duniyar nan, ku dai ku je kai tsaye a shafukanmu na sada zumunta wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, TikTok ko kuma a YouTube channel ɗinmu. Ku sanya kamar haka Fatika TV Hausa, za ku ga tashar mu ta bayyana, sai ku danna mana follow da like, kana ku danna mana subscribe a tashar mu ta YouTube don morewa kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kodayaushe. Kasance da tashar Fatika TV Hausa kamar yadda nake kasancewa da ita a koda yaushe. Ita ce tasha ɗaya tilo wajen wallafa sahihan labarai gami da nishaɗantar da mabiyanta a koda yaushe. Fatika TV Hausa, madubin al'umma, nishaɗin al'umma cikin aminci.